A madadin shugaban kungiyar Tuzurai ta ƙasa tare da haɗin kan kungiyar Muridaii ta Kano. Kungiyar na amfani da wannan dama domin ta yi tir da Allah wadai akan postin din da wasu mutane suke yi akan Halima Shehu. Domin abin yana tada hankalin Muridaii, sannan kungiyar tana gargaɗi ga sauran mutane da su ringa siyan sabulu suna ajiyewa a banɗaki ko kuma yin ismina'i cikin dare ba tare da sanin kowa ba domin gujewa bakin mutane. Sannan bugu da ƙari kungiyar Muridaii ta ƙasa tana so ta sanar da duniya cewa wannan yarinyar da kuke gani ana ta postin ɗinta shari aka yi mata gami da kage saboda an gabata da galiyo ba wanda ya tsaya mata. Saboda haka kungiyar Muridaii ta ƙasa ta naɗa ni a matsayin shugaba wanda zai kula da al'amuran Halima Shehu, mai saka Tuzurai cikin farin ciki, mai goya wa Muridaii baya a cikin al'amuran. Saboda haka kungiyar Muridaii ta ƙasa ta wanke Halima Shehu daga zargin da ake mata, daga yau ba ta so ta sace ganin wani postin din wani ƙato. Saboda haka daga yau an gama wannan magana, ba ta so ta sace ganin postin din wani ƙato akan Halima Shehu. Wata turin waka wata tutsa da nai.